Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Flash. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku 'ya'yan jaruman Kannywood mata waɗanda suka manyanta har suka kai munzalin aure. Domin ganin su ɗaya bayan ɗaya sai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe. Amma idan yau farkon zuwan ka wanda tasha mai albarka, kar ka manta ka danna subscribe sannan ka danna like akan wannan bidiyon. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da Aisha Aminu Sharif Momo, wato a gurin jarumi Aminu Sharif Momo. Aisha Aminu Sharif Momo ya ce a gurin Aminu Sharif Momo, wanda ya kasance shi ma tsohon jarumi ne a masana'antar, wanda ya ɗebi shekaru kusa da 30 suna ba da gudunmawa a masana'antar ta ɓangarori daban-daban. Wanda shi ma ya kasance 'yar tashi Aisha ta kasance daga cikin 'ya'yansa guda 4 wadda ita ce babba a cikinsu, wadda ta kammala karatunta na digiri tun a watan Fabrairu shekarar 2025, wato shekarar da muka fita daga cikinta kenan. Duk da ya kasance da yawan mutane ba san ta ba, duba da yanayin mahaifin nata bai cika bayyana abubuwan da ya shafi iyalinsa a social media ba. Sai kuma Hassana Sharif Aminu Ahlan, wadda ya ce a gurin jarumi Aminu Sharif Ahlan. Hassana ta kasance ita ma babba ce daga cikin 'ya'yan Aminu Sharif Ahlan, wanda ya kasance yana da 'ya'ya mata da yawa da kuma sauran maza daga cikinsu, wanda daga cikinsu akwai Hassana da kuma Zainab, wanda dukansu sun yi sauka ta Alkur'ani mai girma, sannan kuma sun gama karatun gaba da sakandare. Wadda ita Hassana Aminu Sharif ɗin, wanda ta kasance ita ce babba daga cikin 'ya'yansa, an yi aurenta ma a shekarar 2025, wanda aka ɗaura auren ranar Juma'a 21 ga watan Fabrairu da shekarar 2025, wanda muna fatan Allah ya ba ta zaman lafiya. Sai kuma jaruma ta uku, wato Iman, 'yar gidan Sani Danja da kuma Mansura Isa. Kamar yadda muka sani, Sani Danja yana da tsohuwar matarsa Mansura Isa, wanda ita ma ta kasance jaruma ce a masana'antar Kannywood. Kusan za a ce fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood. In dai ka san Sani Danja, to ka san auratayya da suka yi da Mansura Isa, wanda a yanzu dai sun kasance ba sa tare, ba to ma'ana sun rabu. Sun kasance suna da 'ya'ya maza da mata, wanda a cikinsu akwai Iman, wanda ita ce yanzu haka wadda take kan ganiyarta, wanda take tasowa, wanda ita ma a shekaru yanzu ta kai akalla shekara 18 zuwa ko 19. 18 dai take, bata kai zuwa 19 ba. Ita ma ta kasance da wasu da yawa sun santa a can baya, duk da gaskiya ba za a ce ga tsayayyen fim ɗin da aka santa ba, amma wasu suna raɗin cewar a shekarun baya ta ɗan taɓa fitowa a cikin wasu fina-finai, daga baya ne kuma ta daina fitowa. Sai kuma 'yar gidan jaruma ta 4, wato Amal Mai Shinku. Mai Shinku tsohon jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda ya yi tashi a shekarun baya sosai da sosai, wanda ya yi fina-finai da yawa waɗanda suka ɗaukaka, musamman fim mai suna Jamila da Jamilu, wanda a shekarun baya wannan fim ɗin ya yi matuƙar farin jini sosai da sosai, sannan kuma makallata fina-finan masana'antar Kannywood sun kalli wannan shiri na Jamila da Jamilu, wanda jarumin ya kasance ya ja baya da masana'antar, amma sai dai yanzu an fara ganin bullarsa, inda ya dawo cikin wasu shiri masu dogon zango wanda ake yanzu, kamar irin su Allura cikin ruwa. Shi ma ya kasance yana da 'ya'ya manya, kusan 'ya'yansa ma mata ne, sai dai a cikin 'ya'yansa Amal ɗin ta fi kowa shahara daga cikin 'ya'yansa, duba da yanayin cewar yanayin yadda ya fi ɗora hotunanta a social media da dai sauransu, wanda a shekarun baya shekarar 2023 ma ya ɗora hotonta da ta sauke karatun Alkur'ani mai girma, ya mata fatan alkhairi, inda jaruman masana'antar Kannywood ɗin suka mata fatan alkhairi. Ita ma yanzu jarumar ta kasance tana da shekaru akalla shekara 20 zuwa 21. Sai kuma Fatima Ali Nuhu, wato 'yar gidan sarkin masana'antar Kannywood ɗin, wato Ali Nuhu. Fatima kusan za a ce sananniyar fuska ce, duba da yanayin cewar ta kasance ita ma 'yar gidan sarkin masana'antar Kannywood ɗin cewa, wato ma'ana Ali Nuhu kenan, wanda ita ma yarinya ta kasance a shekarun baya ta yi fina-finai a cikin masana'antar Kannywood ɗin,
inda mahaifin nata Ali Nuhu ya sa ta a cikin wasu fina-finai wanda ya a baya wanda suka fito tare da kaninta wato Ahmad Ali Nuhu, wanda bayan a wannan lokacin sun yi fina-finai da dama. Daga bisani ne kuma da ita da kanin nata gaba ɗaya aka daina ganin bullarsu a cikin fina-finai na masana'antar, wanda ba a san dalilin da yasa suka daina fitowa ba. Ta kasance ita ma a cikin 'ya'yan jaruman Kannywood ta kasance wadda ta fi kowa shahara, duba da yanayin cewar yadda Ali Nuhu yake maganganu akan 'ya'yansa da kuma yadda dai aka san 'ya'yansa, duba kuma da yanayin cewar yadda suka yi fina-finai a baya, hakan yasa da yawa mutane suka san shi. Yanzu jarumar Fatima Ali Nuhu tana da shekara 19 a duniya, wadda ta kasance ita ce babban 'yarsa, wadda ita ma yanzu kuma za a ce a shekaru ta kai munzalin da za a ce ta kai girman da za ta iya yin aure. Sai kuma ta gaba wato Amira, 'yar gidan Umar Shehu. Umar Shehu jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ita ma ta jima tana ba da gudunmawa, wanda yawanci ta yi fice a shiri mai dogon zango na gidan Badamasi. Jarumar ta kasance tana da 'ya mai suna Amira, wadda kusan duniya ta san wannan yarinya saboda yadda mahaifiyarta take ji da ita, wanda yanzu Amira ta kasance tana da shekaru akalla shekara 17 zuwa 18, wanda ita ma yanzu ta manyanta, ta gama karatun sakandare ɗinta, tana karatun gaba, wanda yanzu ita ma a shekaru a manyance ta kai munzalin da za a ce ta kai munzalin ta aure, domin yanzu ta girma sosai. Ita ma kuma ta kasance ba ta taɓa fitowa a cikin wani fim ba, sai dai kuma wasu sun santa a social media, duba da yanayin cewar mahaifiyar tata tana yawan ɗora hotunanta ko videos ɗinta tare da mahaifiyar da kuma 'yar. Wani zubin ma tana tagin ɗin account ɗinta na social media, hakan ya sa wasu mutanen suka santa, sai dai ba ta fitowa a cikin wani fim ba, dai wasu ne kawai suka san fuskarta. To wannan kenan, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta idan ne farkon zuwan ka wanda ta sha mai albarka, ka danna subscribe sannan ka like akan wannan bidiyon. Mun gode sosai da sosai, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.